ga wajen abin namu a wajen shan ruwan ai. Ashi. Kai nga? Zururu dinga din nan da baki wato kai a hana shan ruwa shine za ka sha ko? Kai nga? Ba ga gani an rubuta no wifi ne a nan gurin? Kafsar diga? Ne wannan wifi kuma. Gashi na rubuta no wifi ba a shan ruwa fa na marayu ne wannan ruwa kai kuma Ashi an ari saurin. Su yanzu mutanen gari da ka taɓa sa akan aikin ga sai su ce maka fu ayu haka yanzu wannan ga bibiya ma dan yafu ne Ai no wifi ba wannan wifi. Ana ji na zo shan ruwa ta nan shan ruwa. In ga ara shan ruwa nan gurin wallahi sai hukuma ta shiga tsakanin mu. Kai ba za ka zo ka bude min ido ba. Dan gari ne ni kai kuma da kauye ka zo. Ka gane ina. Idan mun zo daga kauye an ba mu wakilci ba mun zama yan gari bane. Yanzu gashi nan saboda irin ku mun rubuta no wifi a nan gurin. Saboda kowa idan ya zo ba zai sha ruwa ba. Yanzu ruwan zan sha kuma da kudin ka zan sha. Dole tunda babu ruwa anan zaka ba da kudi kuma sai an sai. Wannan fa duka daren shi ya ga ba wa ne zaka ba da kudin. Ya da wa'awale duba zaka yi wannan bayani ba. Na ga ma yanzu dan samu 5,000 a gunka. Wannan yanzu ina ga ma irin iskan garin nan ne gashin kanshi duka burta. Na ji samu 5,000 a gunka ko na felle wuka sassara ma. A wa za ka felle wuka? To kawo wani abu. Na mi kenan. Ka kawo wani abu. Wani abu da me zai albaga? Na shan ruwan da na zo yi ka tare ni. Ai. Ko sai na gane. Dakata. Annan fa ina ga dan yafu ne fa kuma su ga sai iska ne fa a gari fa. To ka nemo kudi dai biyan da ka kawo wani abu. Dan tun da ba ruwa na akan kana ji na tun da abun ya zo da haka kai ma ka sha ni ma na yale ka kawai shi kenan. Ba zai yi ba. Ba wanda ga kyale ba. Yanzu kawai ka nemo wani abu ka bi. Me ne kaje son ciro ka mun gordo? Ka zan ciro. Ai ya karfin gordo ma. Ina fele ta wallahi sassa da Allah. Kuɗi fa ba yawa yanzu abu da za a yi buɗe ka bani 500 ka 500. Ba ni da wata 500 kuma ba wani ba ko sisi a cikin ya ga yale na kuma idan kuna wani ga gari fa zaman gari zai gagare mu ba ai ba gari ka aka haife ku ba ku gabobin kauyen kun zo sai ku zo ku da mutane shegu ya yi